Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu, barka da zuwa wannan shiri na Street Political Interview, wato siyasan mu a yau, wanda yake zuwa muku daga gidan Radio MPH wato My Political Hub. Za mu tattauna da bakon namu a yau akan abin da ya shafi maganar tsaro, amma kafin mu shiga zuwa ga abin da ya kawo mu, za mu so mu ji sunan bakon namu a yanzu. Malam, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Me sunan malamin? Sunana Malam Musa Mustafa. Malam Musa Mustafa, barka da warhaka. Barka ka dai malam. Malam Musa, ka ji maudu'in mu da zamu tattauna ko? Alhamdulillah, naji. Malam Musa, me zaka ce game da tsaro? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Malam Umar, kai tambaya akan magana harkar tsaro. Gaskiyar magana, ƙasa babu tsaro, most especially kamar arewa. Arewa babu tsaro. Arewa babu tsaro, gaskiyar magana. Yanzu sai ka mutum ya taso daga kasashen Inyamurai ko Lagos ko Enugu ko daga inda ka zo Benue, ka fara shiga matsalar tsaro. Dama Benue, sauki Abuja, daga Abuja zuwa Kaduna zai ka ji kamar mutum gara ka mutu ma. In a ce yau da yanzu a ƙasar nan babu ko masu uniform wanda suke da ƙasan ma, yanzu daga Abuja zuwa Kaduna ba su iya binta. Su ma suna cikin tsoro. Su kansu suna cikin tsoro. Gaya ma kowa wannan mu ga ne mun gani, dan an yi gaban mu. An yi gaban mu. Muna zuwa tashar jirgin ƙasa zuwa ɗauko mutane wanda za su taho daga Abuja Kaduna. Sai ka je ka ga abin kunya, ka ga general na soja shi ma an zo ɗaukan shi wai yana gudun ka aikin lafiya. Wato masu tsaron ma da kansu. Masu tsaron masu kansu suna tsoro. Da wannan Musa, laifin waye kake? Laifin gwamnati ne ko laifin su matakan? Laifin gwamnati ne. Tunda gwamnati, inda a ce misali in tana biyan su haƙoƙin su, dole da sa ido akan aikin da suke yi. Ko? Inda ana biyan ka haƙƙinka a wata zai kare a biya ka albashi, ya kamata a je ba aikin da kake yi. Ko ka ba? To ina ganin ko gwamnati ba ta biyan su ne ko koya ne, shi ne ba mu sani ba. Amma kan tabbacin ƙasa babu tsaro ma kamar arewa. Arewa yanzu nan ya fi tsanani abu. Ya fi tsanani oba babu inda babu tsaro kamar arewa. Ni daga nan a dan Afirka babu inda babu tsaro kamar arewa. To me yasa ka faɗa haka? Dalilai ga sunan da dama. Mu kuma mutanen da muka fito daga jihohin Zamfara muna ganin irin musibar da ake ciki. Nan ma jihar Kaduna, kai bari maka misali da unguwar da nake cikin nan, inda nake gidana yake, barakallahu, babu tsaro. Karfe 9 ka shiga gidanka. Ka shiga gidan ma kana bacci da ido daya. Na ma ya kawo ga hari ne. Sosai. Sai ka ji wani lokaci harsashin kamar yana kamar cikin gidanka ake harba shi. Yanzu kwanan nan akwai abin da ya faru da wani bawan Allah nan, wani Musa yana sai da spare part a nan keke nan sabon Kaduna. Gidan shi kidnappers sun bata over awa daya a cikin gidan shi, suka fasa katangar gidan shi, suka shiga ta window, suka ba matar shi kashi, suka dauke shi sama da awa daya. A ce ana operation a cikin gidanka, a ce ba wani matakan tsaro, ba matakan tsaro. Kuma wata majiya mai karfi ta ce daga wanda suka dauki mutum 19 daga sabuwar Kaduna, tsayawa suka yi da uniform na police da na soja. In sun zo sai sun tambaye ka me aikin ka. In sun ji aiki ne mai karfi sai a ce ka tsaya. Dan ba za ka taba tunanin cewa kidnappers ba, za ka tunanin ko ma'aikata ne, za ce daga ina kake, me aikin ka. Da ka ce kai ma'aikacin banki ne ko kana aiki da gwamnati, sai a ce zauna nan. Da wani ya zo a ce gadi yake yi, sai a ce je ka. To abinda suke wa mutane kenan. Wato suna sa kayan hukuma kenan. Yawwa suna wannan abu. Amma yau inda a ce yau kai zaka dauki riga ta soja ko agogo na soja ko na police ka daura a hannunka, to ba awa guda za a kama ka. Awa guda ba a yi, za a kama. Ko mutanen nan suna da wayar da wayar ka fa za a rinka magana in an dauke ka. Kai ciniki. A fi kwana 30 ana yi. Kana kuma duk ba a san, gwamnati bata san inda mutanen nan suke ba. Amma yau da zaka dauki waya ka faɗi aibun gwamnati, ka ce ga wani abu, ko kansilan unguwarku ne ka faɗi aibu akan shi, bara 2 hours 3 hours sai an same ka. Za a kawo mutum. Ya zama dole wannan. Ka gane?
Malam Musa, mutane da dama suna cewa gwamnati tana fidda makudan kuɗi don a siyo makamai don dakile wannan ta'addancin da yake faruwa. To mutane suna cewa su ba su ga abubuwa sun canza ba. Gaskiya ne, ni na ɗaya daga cikin waɗannan mutanen. Ni ban ga abin da gwamnati zai siyowa ba. Inda ina makaman da suke so abinda ga sunan sojojin suna faɗi masu yaƙi da 'yan ta'adda suna cewa bindiga tana zama gora, to bindiga ba harsashi ta zama gora. Bindiga ba harsashi ta zama gora. Daga nesa ɗan ta'adda zai harbe jami'in tsaro, daga nesa zai harbe ka, kai ko jami'in tsaro sai ka zo kusa gab da shi ka harbe shi ka same shi, shi daga nesa zai harbe ka saboda ya fi kayan yaƙi. Malam Musa, me gaskiyan magana cewa shugaban ƙasa ya ce a farkon hawan shi cewa a wata 6 za su daƙile Boko Haram? Me gaskiyan magana cewa a farkon hawan shugaban ƙasa cewa za su dakile Boko Haram a wata 6, mai gaskiyar magana? A wannan magana shi ma ya sani wannan magana ba ta yiwa. Ba ta yiwa kuma da za ta faru gashi nan ba wata 6 ba, yanzu mun shiga shekara 6. Mun shiga shekara 6 kenan yanzu ba wata 6 ba. Kana nufin ba a samu canji ba? Babu canji kwata-kwata. Duk wanda ya ce maka akwai canji a Najeriya bangaren tsaro, kowa ya kace ƙarya yake. Ni na faɗi ƙarya yake, babu. To Malam Musa, ga Boko Haram kuma ga kidnapping. Ga kidnapping, ga bala'in yunwa da talauci. To har da yunwa da talauci Malam Musa? Sosai. Yanzu so ɗaya ake cin abinci, so ɗaya. Kai so ɗaya kake ci a gidanka Malam Musa? So ɗaya nake ci, daga ni da yara na so ɗaya muke ci. Ƙasa ta lalace. Mutane sun saki Allah sun kama wani can daban. Ana Najeriya sai wani ba a cewa Najeriya sai Allah sai wani. Isa Allah ya ban mu da wanan gashi nan muna ba wanda da wanda ya zaba da wanda bai zaba ba wanda bai cikin masifa a ƙasar nan. Saboda haka ni shawara ta shine mu koma ga Allah. To Malam Musa, mutane mu koma ga Allah mu tuba. Wa'annan masu yin wannan ta'addanci in masu shirwa ne Allah ya shirye su, in ba masu shirwa bane Allah shi ya san yadda zai da su. To masu kallon mu da sauraron mu mun ji dai jawabin da Malam Musa yayi akan matsalolin rashin tsaro da yake faruwa a Najeriya. Malam Musa ya yi kira ga gwamnati ta ji tsoron Allah, ta yi abin da ya dace, sannan kuma al'umma su koma ma Allah, su saki wani su koma ma Allah, domin mutane sun kama wani ne sun bar Allah, shi ya kai mu ga halin da muke ciki a yanzu. So duka a ran da muka kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da Malam Musa, muna roƙon Allah ya ba mu ladan abin da muka tattauna a kai, kuma Allah ya kawo mana mafita a kan halin da muke ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam. Lafiya? Masu kallonmu da sauraronmu su ji sunan bakon namu a yanzu. Malam, me sunanka? Assalamu alaikum. Sunana Yasir Muhammadu. Yasir Muhammadu, barka da warhaka. Barka ka dai. Ya ayyuka fa? To alhamdulillah mun gode. Ya rayuwa? To rayuwa ga sanan muna gode wa Ubangiji akan ta. To Allah kawo mana mafita. Amin amin amin. Malam Yasir Muhammad, ka ji dai maudu'in dai a yanzu da zamu tattauna akan abin da ya shafi tsaro. Kwarai da gaske. Malam Yasir, me zaka ce game da sha'anin tsaro a Najeriya? To alhamdulillah sai dai mu ta gode wa Allah kan irin yanayin da muka tsinci kanmu a ciki, duk da cewa al'amuran tsaro gaskiya yanzu a halin da muke ciki a Najeriya za mu iya cewa sai dai mu ce Allah ya sauƙaƙe, wanda abubuwa ne wanda gaskiya duk yanayin da za ka kalla kana bibiyan al'amuran siyasa, kana saurare kuma kana ganin abubuwan da ke faruwa inda a Najeriya kake ba a waje daga nesa ba, gaskiya babu wani abu da za mu ce an samu ci gaba a tsaro, sai dai mu ce kuma baya ka samu a tsaro. Wanda misali yanzu ka kalla al'amuran da ke faruwa a yanzu jihohinmu na arewa kusan ga baki ɗayansu kafin ka samu jihar da bata da wata matsala ta rashin tsaro da wahala. To a arewa kenan. A arewacin kasan ma gaba ɗaya, wanda ma muka tafi kudu, wanda su ma kudu suna da irin nasu rashin tsara. Tunda mu yanzu muna kallon arewa ne, tunda ni a nan nake yanzu. Haka. Ko ba haka ba? Wanda in ka kowane kalla tsuntsu kukan gidansa yake. Yawa. Kowane tsuntsu kukan gidansa yake. Yawa. Wanda can ka kalla akwai kungiyoyi na abubuwa na rashin tsaro da suke bubullowa, suna nan suna ce abubuwan su ba jin labaran muke ba saboda an datsa hanyoyin sadarwa wanda ba kaman da ba. A nan ka kalla yankin Kaduna
da muke ciki a nan Kaduna yanzu akwai yankunan da yanzu ko su jama'an tsaron ba sa son su saboda yanayin tsaron da ke wurin sai kaga je ka iske yanzu babban soja ne zai je Abuja sai dai ka je tashin jirgin kasa ka iske shi ya je da kwambar din shi zai shiga ya wuce amma da yanzu ba su ne masu tsaron kasan ba to a halin su na masu tsaron kasan kuma ba su bin hanyoyin da za su bi domin su ga matsalolin kasan nan ka je yankin birnin Gwari da sauransu duk zaka ga waɗannan matsalolin suna nan hakan ka shiga yankin Katsina ga sunan kullum sai dai ka ji an ce a rediyo sai dai ka ji an ce babu kaza an samu matsala iri kaza wato mana ya kenan matakan tsaron su ma kansu a tsoro suke gaskiya su kansu a tsorace suke gaskiya a tsorace suke su da ya kamata su tsare kasan da mutane kuma gashi ya kasance to in ka kalla yanayin tsaron in ka kalla yanayin tsaron yadda yake tafiya duk inda jami'an tsaro ofishin su yake ko gidajen su suke da suke zaune za ga nan ne ake sa jami'an tsaro mai karfi za ga tun kafin ka nufa wurin za ga an sa drum an sa sojoji sun tsare sun sa CCTV kyamarar nan mai dauka ta ga nesa duk sun kare wuraren su amma ga al'umma na an basu sake ba za ka je wajajen kasuwannin al'umma ba ko kuma wani wurare da talakawa ke taruwa su je su abin nan akwai lokacin da a rediyo ku kuke sa gidajen rediyo akwai lokacin da muka ji manya a ƙasar nan da suke magana cewa duk wanda zai je yake so ya zauna lafiya ya kare kanshi ya nemi hanyoyin kare kanshi akwai lokacin da dai a rediyo muka ji wanda lokacin da kuke cewa ita gwamnatin ke magana akan cewa duk wani manomi da zai je noma saboda ana ta dauke manoma sai ka ji an ce shi ma ya nemi hanyar da zai iya kare kanshi zai je gona yanzu da gonakin mu nan zaka taho da yanzu daga Katsina ko daga ina ne zaka zo kaman Kaduna ko zaka wani gari za ga daji nan lafiya lau ba komi ba a noman komi yanzu malam ya tsoron ma shiga shi ake a noman yanzu kowa ya kare kanshi kenan gwamnati ta gaza kenan a bayanin ka kenan a gaskiya gwamnati ta gaza ba koma kawai to wani shawara ne zaka ba mu gwamnati dan ganin an kawar da wannan tashina da ake yi gaskiya tashin farko maganar gaskiya cin daga tsarin da suka dauko na shugabannin tsaro su ne service chiefs ba manya-manyan jami'an tsaron gaba ɗaya tun daga na soja na dukkansu na air force da na ruwa dukkansu tun daga nan ake nuna ma na ƙasansu suna buƙatan a gyara a wurin saboda sun wuce munzulin lokacin aikinsu amma ba a canza su ba an daga na ƙasa a ga basirar na ƙasa tunda wannan sun yi basirar su har yanzu to malam ya ba ganin maybe gwamnati tana ganin suna yin abin da ya dace ne shi yasa ba a canza su ba to tana iya yiwuwa su a wurin su abin da ake daidai ne saboda duk kullum za su kai musu rahoton cewa an yi su kuma gwamnatin ba sa fitowa su duba an yi mu kuma mutanen da ke cikin gari kuma alhakinta ne ita gwamnatin ta tabbata cewa an yi wannan abin da ta sa alhakinta ne to dama me yasa ta ce za ta yi kaga na farko ta karba mulkin ne fa akan an gaza a hannun wacce jam'iyyar da ta wuce gwamnatin baya kenan gwamnatin baya sun yi campaign akan cewa sun gaza ne suka karba kaga ba su da wani hujja da za su ce yanzu kuma wani abu dama sun san an gaza tunda wasu abubuwan na rashin tsaron tun wancan tsohon zamanin ne dama mala yasir mutane da dama suna cewa ana fitar da makudan kuɗi don wurin siyan makamai don dakile to wani makamin daga an siyo amma mutane suna cewa amma su har yanzu ba su ga Boko Haram ya kare ba kuma ga kidnapping ya shigo. Kafin ma maganan Boko Haram din ya wuce ko bai wuce ba muna je an ci kuna faɗa mana a rediyo an fitar da kuɗi za a siyo makamai so nawa kuma kuka zo kuka faɗa mana cewa an siyo makaman a yanda aka fitar da kuɗin sai ku fito ku nuna ku yan jarida ku ɗauko mana rahoton makaman da aka siyo to mu har yanzu dai ban ga makaman ba a to kaga kenan sai dai a ce kenan wani abu ke faruwa wanda mu dai bamu san yadda yake faruwa ba wannan kada ya isa a canza waɗannan jami'an tsaro wanda kuma kowa yana da nashi irin basira shi tunda wannan ya san ya nasu kokarin sai su ma mun gode sai a musu godiya a ba su namban girmamawa iyakan irin nasu kokarin a yi musu godiya sai kuma a ɗauko na bayan su ma a ɗaukaka su a gwada nasu su ma iya ƙwarewan na shekaru gwada nasu ba su ma sun gaza sai a ɗauko wani ai lokaci ne ba zai yi a ce mutum ne kada yake da basira ba akan abu yau ko matar ka ce ka ɗauro ce kaga ta gaza yau ta gaza gobe ba karo mata amarya za ka yi ko kuma ka sallame ta ka kawo sabuwa mana ya sana a sallame ta to ta gaza kulawa da kai ba ta iya masu kallon mu da sauraron mu kuna jin shirye-shiryen mu da kuma nishadantarwar mu a wannan gidan rediyo mai albarka gidan rediyon NPH wanda aka fi sani da My Political Hub kar ku manta dai muna tattaunawa ne da Malam Yasir Muhammad wanda yake zaune a nan sarki Kaduna
ku ci gaba da kasancewa tare da mu don jin wannan tattaunawa da yake wakana. Mala Yasir, mun ji bayanan da kai akan maganar tsaro cewa gwamnati alhakinta ne ya kare mutane, so amma sai ya kasance su in ka je gidajensu za ka tadda sun sa tsaro yadda ya kamata, amma su talakawa an bar su haka nan kara zube, ko me zai faru da su ma ya faru da su, amma su da iyalansu sun samar ma kansu tsaro. Mala Yasir, bayan maganar Boko Haram din nan da ya ki cin tira ya ki cinyewa ake cewa? Ya ki cinyewa, Hausan na ya ishe ni ba. To kuma Mala Yasir ga kuma kidnapping ya zo. To shi kidnapping din nan me ne ya kawo shi? Alhamdulillah. An yi na Boko Haramun ya ki wuce har yanzu. Jihohi sai ci suke da wannan gobarar ta'addanci. Yanzu gashi daji ba ka iya shiga kai noma a gonarka. Kana shiga gonar da bata wuce eka kaza ba, za a zo kidnappers su zo da manyan makamai su zo su dauke ka. Sun fi yawa kuma a cikin ƙauyuka. Yanzu har lokacin ɗibar amfanin gona in yayi zaka ji ana cewa suna turo musu sakon akan cewa duk wanda ya je ɗiba amfanin gonar shi a bakin ran shi sai su tattara su tattara kayan gonar nan su tafi da shi. Yanzu dai an kashe noma kenan. Kusan a noma an kashe shi, ai abincin da aka noma da yanzu ba iya noma shi. In kuna noma yanzu wasu suna noma ne wasu suna kallon nesa, da kun ga bakin ido sai dai ku gudu. Me ya kawo wannan? Kaga na farko matasa dole ne kowa ki ko an so ya kamata a yaye su a duba matsalolin su. Akwai tsare-tsare wanda ya kamata gwamnati tana da su, ta san su, saboda gwamnati ba mahaukata ba ne, suna da hankali, suna da ilimin nan, suna da duk wani tsari yana nan a rubuce. Su daure su ɗauko shi su sa shi a inda ya kamata, a ɗauka matasa aiki, a canza asalin tsarin da ake ɗiban ma'aikata yanzu. Tsarin da ake ɗiban ma'aikata yanzu ya kai ga cewa in ba kana da mai uwa a gindin murhu ba, shi ma ɗin sai yana bi maka. Wani lokacin ma sai ga mutum nan da bai iya ci bai sha, sai ka je ya ce ma yana nan ya tara kaza zai sai ofa ta ɗaukan aiki, ya zama yanzu ciniki. A matsayin shi na ɗan Najeriya wanda yana da haƙƙi. Wanda yana da haƙƙi a ɗauke shi, ya yi karatu kuma. Abubuwa da yawa sai ka ta jin su in kana zaune cikin mutane kana ji, sai ka ta mamakin yaya ina hankalin shugabannin me yake. Wala sai me yake jawo irin wannan abun har ya kai ga gaskiya matasa za su nemi aiki sai sun ba da wani abu. Saki ne na shugabanni da aka gani, rashin mai da hankali, an ga shugabannin su mai da hankali yadda ya kamata ba gaskiya. Domin duk shugaban da yake tsayawa ya kalla abu yadda ya kamata, na sa ka gyara mu ɗauke wannan abun ka kai shi can wurin, in tabbata na zo na duba ka ɗauke shi kafin la'asar ɗin ka kai shi can ɗin. In ko ba zan zo in duba ba, na ce maka daga cikin wanda kama na kira ka ta waya na ce ka yi kaza, ai ban doka abin da muhimmanci ba, wallanta na kai maka ɗauke shi da muhimmanci. Wato Malam Yasir, idan shugaba ya baka matsayi ya ce ka je ka kula da wuri kaza, wato haƙƙin shi ne ya bi ka ya ganin cewa kai wa na wakilin shi ne. Ai misali duk wani shugaba da zai dauko wani minista ya daura, ai idan shugaba ne a wurin, tamkar shugaban kasan ne a wurin. Haka duk wani shugaba da zai dauko wani ambassador ya daura, ai wakili ne na wannan shugaban kasan a wurin. Yana wakiltar shi ne. Haka duk wani gwamnati zai dauko wani commissioner ko wani menene ya daura, wakiltar shi suke yawo. Haƙƙi shi ne da ba zai kai wurin ba ya sa su domin su rage mai aiki. To idan kuma ya ce ba zai ringa bin su ba, ra'ayinsu dalle ne zama iri ɗaya. To za a yi abin da ba shi kenan ba wannan wurin. Ba ne su yi abin da ya kamata yadda yake so. Suna iya ta kawo mai rubutu ne kowa ya iya. In ma ban yi abin da ko da ya iya ya rubuta ba. Ya rubuta cewa ga shi an yi. In ce ga shi ga turancin. In dai shi aka biye mawa, amma mu zo mu daure, mu zo mu yi. Kuma mu matasa ko mun ki ko mun so sai ba mun shiga siyasa. Yana da kyau matasa su shiga siyasa kenan. Sai mu rinka zuwa kauye kullum muna dauko dan shekara 70 80 muna kawo shi yana zama kan shugabanci. Mun ce siyasa na dattawa ne. To in yau dattawa suka kare ba. In yunwa ta kashe su ba. To shikenan sai a jawo matasa da bayan da za a yi. Dole ta zamu yi. Ai dole ne mu matasa. Dole ne ko muna so ko ba ma so. Mu daure mu samu matasa na kirki su zo su shiga siyasan don su ma a dama da su ma su koya abinda za su koya mai kyau
su iya domin in suna da zuciyar gyaran kasa. Amma mala ya tsara su dattawan ne ya kamata su nuna ma yaran ga yanda salon mulki yake su, amma kuma sai ya kasance kuma aka san abin da ake samu a wurin su. A'a kai yanzu sai ka jira wani ya zo ya dauke mu ya kai mu ya ce mana gashi ya sa mu kaza za mu kaza mun zama ragwaye kenan. Ai dole ne faɗi tashin nan. Tafiya muke koya tun muna yara ba mutum zai faɗi bai wani lokaci ya kurje kaza yana kuka da kanshi zai koyi tafiya har ya zo ya iya a zuwa da abin nan din shi. To mu ma dole ne mu ne za mu zo mu sa kanmu mu shiga ana ture mun ne sun muna kutsa kanmu da daɗi ba daɗi mu daure mu yi ta mu ma mu samu mu shige mu samu mu kai inda za mu kai mu zo mu kauda su mu gyara irin wainan da ake toyawa a cikin siyasa yawa mu zo mu kawo abin da zai yi amma muka zauna daga nesa sai dai mu samu gidajen yada labarai muna zuwa muna faɗan abubuwan mu da ke ran mu ba shi zai fidda mu mala ta yanayin siyasar namu na ƙasar nan idan ba a jawo matasan a cikin harkar siyasan ba to ta yaya za a yi da su matasan ba sai an janyo matasa ba wallahi ba sai an janyo mu ne za mu kai kanmu to in baka ce kana son abu ba ya za a kawai sai a dauko abu a baka saboda gata ai tashi za mu yi mun ga yadda muke ganin muna cewa suna kuskure to dole ne mu tashi mu je mu shiga mu gyara kuran nan to wannan ya rage namu wace irin siyasa za mu yi mu shiga mu je a gyara sallah shine za mu yi maganan ko mu ce sai an ɗauke mu gaskiya ba ta taso ba. Yanzu mala ya karde akan maganan tsaron nan da muke tattaunawa. Wasu suna cewa yan kidnappers suna cewa fulani ne a cikin daji wasu kuma suna cewa ba fulani bane kaɗai me gaskiyar magana. Gaskiya duk inda zaka ji ya fito a rediyo ko a cikin waya da yake fito da shi social media maganan gaskiya zaka ji muryoyin nan duk wanda ya zauna yake arewa ya san muryar fulani ne maganan gaskiya. Amma babu abin da bai iya faruwa a rayuwa kakan iya samun su fulani a yi amfani da su amma jagororinsu na saman su kuma ya kasance ba fulani ba saboda ilimin da ake amfani da shi a wurin nan ya wuce ilimin mutumin da ke daji kawai ilimi ne wanda dole mutum ne mai nazari mai hankali yake tsara shi wato a maganar ka akwai wasu a bayan su kenan a dole ne ya yi gani ne alhaji Allah mutum yana cikin bariki bai san inda za a sai da bindiga ba amma na cikin daji ya san inda zai je ya siyo bindiga ai muna gani ka saurari bindigogin da aka yi ta harbi lokacin da aka kai ma gwamnan Borno hari mana ai daga jin su kan sojojin Fanokiya suke sun ga bindigogin da suka fi nasu amma mala yasir kana ganin fulanin nan da suke irin wannan ta'addancin a cikin daji kana ganin laifin su ne ko ko laifin hukuma ne da ta bar su cikin jahilci ba koyar da addini ba zuwa makaranta ba abubuwa na rayuwa baka tunanin wannan abubuwan da suka rasa shine jefa su cikin wannan yanayi akwai shi a ciki kuma da yawa abubuwa gaskiya jin sa akai saboda ai sun dade cikin jahilci akalla Najeriya da samun yancin kanta shekara wajen nawa yanzu haka tuntuni ba su yi irin wannan abun ba sosai haka sai yanzu